danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu. Za a yi wa matar Adam A. Zango kwacen miji. An fara yin kira ga jarumi Adam A. Zango da ya auri 'yar autarsa Ummi Rahab, wadda ta fito a matsayin ɗiyarsa a cikin fim ɗin Ummi. Bayan tsawon shekaru da yin fim ɗin Ummi na Adam A. Zango tare da Ummi Rahab, wadda ta fito a matsayin 'yarsa a cikin shirin. Yarinyar ta bayyana a masana'antar Kannywood a matsayin jaruma, inda Adam A. Zango ya saka ta a wani sabon shirinsa mai dogon zango mai suna Farin Wata. Daga nan ne mutane suka fara zargin cewa ko dai akwai wani abu da yake shirin faruwa tsakanin shi da yarinyar, duk da kasancewar tana kiransa da dadi. Wani mai amfani da shafin Facebook mai suna Hussaini Janti Zaria ya bayyana ra'ayinsa akan yarinyar, inda ya ce, "Kawu Adam A. Zango, an ce kai ka riƙe yarinyar nan, to ina barar neman aurenta, saura kuma girma ya faɗi na ji kayi wuf da ita, don ba ka da girma sai na jikinka." Bayan wannan furuci na wannan matashin, mutane da dama sun bayyana ra'ayoyinsu a kai, inda waɗansu ke ganin idan ma ya yi hakan ba laifi ba ne, saboda akwai aure a tsakaninsu. A gefe ɗaya kuma, Ummi Rahab ta saka hotonta tare da na matar Adam A. Zango, Safiya Chalawa, inda ta rubuta "Me and my friend, matar dadi." Wata mai suna Fatima ta ce, "Allah ya sa dadin ya aure ki ma a huta." Kana wani ya ƙara da cewa, "Kenta ya yi da ke ya haɗa biyu, abin da sai ya fi ba da armashi."